Koda yaushe ke ce wanda na killace a zuciyata, so irin na gaskiya samsam ba zai yi wa a farrake ba. Farkon bayani ya sallama ga masoyiyata, ke ce kadai wadda na bai duka rayuwata. Ki tsaya ki saurare ni da kunnuwan fahimta, burin masoyi bai wuce aure hakanan ba. Haɗuwa da ke yasa na samu cikar nishaɗi, kuma zuciyata ta rike sanki tana ta kauri. Me yasa muke wasu abubuwa marasa daɗi? A tunanina wannan bai yi kama da mu ba. Su kake a kalamai ba, ko da ce ba za su kai ki a ilimi ba. A wajen fagen kyawu ma ba da ya daga nan ba. Zuciyar ki dai fes wanda ba zan yi kwatankwaci ba. Natsuwa da kyawun kisu suka ɗauke hankalina, in kwatankwacin lafazin ki ta ya za a na auna. Murmushi da kin mini zan ji ina zan sakare na, lokuta da dama zan ji kamar ban hayyacina. Sandakin kai bai sa san mana hankure ba, tafiyar ki ko ta kai Saudiya ba zan gaza ba. Damuwa ta kullum in ban sake a idaniya ba, ko wata rana ba za ta bar ni na warware ba. Salam abar kauna ni nan ne zana barki, sarauniya ki dan dago ki ga mai yawanki. Zana tabbatar miki cewa kin yi mini rauni, sassanyan kalaman ki su ne mai iya dakatarwa. Koda yaushe ke ce wanda na killace a zuciyata, so irin na gaskiya samsam ba zai yi wa a farrake ba.